dukkanin mutumin da Allah ya yi wa ni'ima dole ya haƙuri da hasada. Muna da makiya. Idan ɗan kasuwanmu ne ya yi ƙarfi za a nema a karya shi. Idan malaminmu ne ya yi suna za a nema a kwantar da shi. Idan mai sarauta ne ya ƙasaita za a nema a kada shi. Amma wannan albarkar inda ta zauna, albishin na farko shine wallahi Kano ba yadda za a yi da mu. Duk abin da mutum zai ya bar shi. Wannan ita ce magana ta farko. Kuma mutanen Kano mu tsaya akan wannan. 'Yan kasuwanmu a dage a ci gaba. So muke a ce ɗan kasuwan Kano ya fi na ko'ina. So muke a ce malamin Kano ya fi na ko'ina. Gwamnan Kano ya fi na ko'ina. Sarakunan Kano sun fi na ko'ina. Wannan ya kamata ya zama wani abu da zai ƙarfafa mana zukatanmu, ba abin da zai sa mu raunana ba. Saboda magabatanmu haka suka sha wahala ba yanzu aka fara wannan abin ba. Kuma yadda suka tsaya suka bar mana, haka insha Allah za mu tsaya mu bar wa 'yan baya.